'Yan uwanmu barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci da muke ciki. 'Yan uwanmu yau ina son na yi jawabi mai kyau kuma dan Allah dan Annabi ina son a tura ko ina. Wannan jawabin na dan Allah ku tura ko ina, kowa ya shi. Akwai abun da zan dan sa muku dan saurara wani audio ko vocal wanda wani yayi sannan kuma za mu dawo na zance. Yau ina so magana ga to dan Allah a matsayin kan dan Niger ka tura shi kowa ya shi. Shi dai ne bukata na. Bari na sa muku vocal daga baya zan zuwa in yi bayani. Abin yana dan daure kai kuma yana bada haushi. Assalamu alaikum. Ashe sojawan Nijar shanu ya fi ku, sanu ya fi ku wurin mai gidanku, sanu ya fi ku. Oyam kuna shekara nawa muna fada da ku kuna mutuwa. Yaranku suna kuka, matanku suna kuka, ba wanda ya je gare ku. Sai da muka ba shi sanu. Mai gidanku ya fita daga cikin gidan shi ya tafi ya gane sanunsi. Kenan ku ba ku da ma darajar mutane balle kuna fada da mu. Ashe ku sanu ne ashe. Sanu ma ya yi tunda mai gidanku bai taba zuwa wurin ku ba balle yayi muku ta'aziyya balle ya gaida ku. Yau sai da shanu suka same su. Suka samu sanu sai da ya fita daga cikin gidan shi cikin kuriyar dakin su ya tafi ya gane su. Wayan gashe mu ba mu da labari muna fada da wanda mutane wanda darajar su ba su kai sanu ma ba. Inda mun san da haka da ba mu yi fada da ku ba. Dan Allah gobe in kun gane mu kakku yi fada da mu da Allah. Dan Allah da Annabi en soja wan Niger kakku yi fada da mu da Allah. Abinda muna tambaye ku muna roƙon ku tunda ba ku kai ga sanu ba. Wanda ya tura ku yace ba ku kai ga sanu shi ba. Tunda sanu shi da ya tija ya gani amma ku bai gane ku ba. Mutuwan ku bai gani ba. Kundan kul cikin nyame an kawo ku an dirhe an binne ku cikin likita babu wanda ya ce wajen ku ya gane ku wanda ya ce ya gani matan ku wanda ya ce ya gani yaran ku saboda waɗanda mutane ja ku yi fada ba ku da hankali ne asha Alhamdulillah ƴan uwanmu dan Allah ayi kokari wannan sakon shiga ko ina dan Allah ayi kokarin shiga ko ina jawabin da nake so in yi dangance da wanga audio in kun ga abinda kullum muke nuna muku na cewa akwai mutane waɗanda ke bayan hoge kullum suna ƙoƙarin ganin yaya ne za a yi su kawo wani rikici yaya ne za a yi su kawo ragabo kawuna yaya ne za a yi ko sojojinmu ma su ta kawo musu gudani a nuhin su na cewa su za su yin abinda za su sa sojoji su ture ko wani abu da sauransu abinda nake so in gai a nan shine ƴan uwan mu ƴan Niger ku gane da cewa wanga da yayi magana ba bihilla ce bane mutum ne wanda shiryayye ne shirya shi ne an kai dan yazo yayi wanga abu dan yazo yayi wannan abu kuma shugaban kasa mai daraja mai girma ku a tunaninku menene saniya 100 shugaban kasa ne ya hai karhin saniya 100 dalili na zuwa shine a karama waɗanda sun ka kawo a matsayin su na ƴan kasa ko ba ƴan kasa bane su ya karama su ne koda zakara ne sun ka mai yana da iko a matsayin shi na shugaba ya karama su a matsayin su na ƴan ƙasar Niger dan ya nuna mu duniya cewa ƴan Niger haɗa muke kuma abinda muke so kullun cikin ƙasar mu zan uwa ɗaya uba ɗaya shine wannan ya fi da wannan sakon menene saniya 100 wajen shugaban ƙasa ya hi ƙarhin saniya 100 duk abinda ƙasar gaba ɗaya ƙarƙashin shi take da waɗanda sun ka shanun da masu shanun da ma waɗanda ba shanun ba da waɗanda ba su kafa da waɗanda ma a ƙarƙashin su shine shugaban ƙasa menene saniya 100 za ku yi ta ku ce wai ya karama shanu hiye da wani soje a tunaninku za ku iya sa wani abu ne a tunaninku ku za ku iya yin abin da za ku iya kawo ne kai ku bari ha billahi allazi la ilaha illa hu billahi allazi la ilaha illa hu da mu ba mu sani ba amma yanzu ku tsaya ku saurari da idon basira duk uban da yace ya tadda mu shugaban kasa wani rikici ko ya kamuna wani abu na cewa za su ganin bayan shugaban kasa billahi allazi la ilaha illa huwa saman gawakin mu za ku ficewa billahi allazi sama ku bari fa wannan tahiyya da kun ka gani shugaban kasa ya aza da kungiyar scientific gaba ɗaya dole ne ka bi idan kana cikin ƙasar Niger kuma idan ba ka ce ba za ka bi ba dole ne ka sa ido kuma a gyara ƙasa
wannan cece kuce da kuke so, wannan rudani da kuke son ku kama mutane, wannan ƙaryaki da kuke shiryo mutane su zo su yi wani sako, wai ku a tunaninku za ku iya tadda wani rikici, za ku iya sa wane ne kuke so ya zo ya ɗauki ƙasar yanzu? Wane ne kuke so ya zo ya ɗauki ƙasar? Banda Allah ya kawo mana waɗannan shugabannin ne adillai, banda Allah ya ba mutane masu jin ciwon al'umma da jin ciwon ƙasa, sai mu zo mu sa ido ku zo ku ce ku yaƙe su, wasu su zo, wane ne zai zo? Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi ku ji abin da zan gaya muku, ƙungiyar mu ta kyanga mu kashe mu, wallahi saman gawakin mu ne za ku wucewa ku kai da cani. Ku bari bone ya kwana ha, ku bari bone ya kwana, ku bari bone ya kwana. Ku kiyayi yadda za ku zo ku sa tashi hankali, bai da kyau ha, ba ku sani bane ha, wallahi ba ku sani bane. Ku a tunanin ku jani haka ku kawai za a tunkuɗe shi, haka ne kun ka aza? Bai ya tunkuɗuwa daga idan Ubangiji. Abinda muke so ku sani, ku hidda wannan tunani cikin kanku. Idan kuna zowa ku kama ayi makasa aiki, ku kama ayi makasa aiki. Idan mutum bai kamawa kuma ayi makasa aiki, ya ci gaba da abin da ke yi. Mutum ya ci gaba da abin da ke yi. Ai mu duka muna cikin kasar ko, to mutum ya ci gaba da abin da ke yi. Wannan ƙarya ne, ba bihilla ce bane. Ba bihilla ce bane. Cani shugaban ƙasa ya yi sanin darajar kowane ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam cikin ƙasar mu ta Nijar. Kun yi kaɗan ku zo ku nuna cewa wai ya fifita dabba akan soji. Soja ne, ya san menene soja, ya san menene aikin soji. Al'ummar mu ta Nijar, mu tahi tsaye da kanmu, mu zama tsintsiya matsaurin mu ɗaya. Kamar yadda muke gaya muku, mutanen da kun kaga suna ta wanga kulle dan su kulle wani shiri na ha, ba zai yi ba ha, ba zai yi ba ha. Aqida muke yanzu, mun hausa mu lokacin aqida ne. Ko mu tahi a gyara kasar ko mu rasa ranmu, bisa wannan ne ha. Wani mai tunanin wani abu akan shugaban kasa ya bari ha, ya bari, wallahi ya bari. Idan kun ka ce ba za ku taɓa bari ba, to wallahi kuna ganin matakin da za a ɗauka. Kuna ganin matakin da ba. Nan gaba ma an ƙare cin mutuncin shugabannin na ƙasashenmu. An ƙare cin mutunci wa. In ko kace za ka yi cin mutunci sai dai ka bar ƙasar ka je ka yi shi a waje. Kuma can ma ka san da wata rana baka tsira ba. Baka tsira ba. Ba mu da kamar shugaban ƙasa a yau mai girma mai daraja Janar Abdurrahman Chani, ba mu da kamar shi. Kuma babu shugaban ƙasa tun da Nijar ta samu incin kai wanda ya yi abin da ya yi. Kuma ya shiga cikin tarihi, ka so baka so, wannan haka nan ne. Ya shiga cikin tarihi. Ya shiga cikin tarihi, in yanzu ya tsaya shiga cikin tarihi, ya yi abin da ba wanda shugaban ƙasar da ya yi. Ya yi abin da ba wanda shugaban ƙasar da ya yi. Kenan ƴan uwanmu a kiyaye da masu ci gaba da hiddo irin wanga bayani, da masu ci gaba da fiddo ƙaryace suna ƙuriya, da masu ci gaba da su gai yaya ne za a yi su ka rikici, yaya ne za a yi su kawo ga rabo kawuna akan soyi, yaya ne za ku yi kaza. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare ƙasar mu, amma wallahi shawara ce ku bari. Shugaban ƙasa yanzu ne ya fara, komi ba a yi ba. Yanzu ne ya fara. Al'umma Nijar ta amince mai shekara 5, kuma farawa ne akai. Sai inda Nijar ta saitu ne fa. Sai inda Nijar ta saitu. Kenan bonkan gwandin gimile fo kula a makabun gafa. Hay kunno si irse hun kun dama irin mate do no bon follan girla boki na fa. Wadin banda hay kursi no. Bonkan gwanda hay fo mile fo yanga bonga ima kabun ku hidda duk wani mai wani dan tunani cikin kai da menene ka hidda. Ƙasa ce za a gyarawa, zancen na ƙasar ne da kun kai an ci, banda wannan babu komai. Allah ya sa mu dace. Kuma kai da kake fitowa kana magana da sunan kabila, ka san da wannan abun bai aihu alheri gare ka. Kuma insha Allah yanzu Niger za ku gani ta yi tsaye tsab da kwa, tun da kun ka an ɗauko ga hanya, duk wanda a ɗauki da makami in Allah ya ga da sai ya zo ya aiki bi iznillahi. Muna fatan shi da ubangiji Allah ya kare Niger, ya kare shugaban kasa mai daraja mai girma, ya kare mu kuma prime minister din mu, waliyan Allah, malami shehi. Allah ya tuha mana asiri duniya da lahira.
Assalamu alaikum.